Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI, na faɗaɗa sintiri da kuma kama duk wasu ɓata gari wato wanda suka addabar mutane a wannan jiha. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. To, akwai garkuwa da aka yi shekara da ta gabata a garin Kwanar Ɗangora, wanda aka yi garkuwa da wani bawan Allah, sannan kuma aka kwaci motarsa aka tafi da ita. Bayan an ɗauki kuɗi a gidansa aka yi garkuwa da shi, sai da ya biya kuɗi naira miliyan 1 sannan aka sake shi. To, daga waɗanda muka kama a farko, wanda dama tuni mun nuna muku su, yanzu haka suna gidan gyaran hali bayan mun kai su kotu. To, mun samu labari cewa akwai wani a cikinsu wanda ƙwararre ne a ɓangaren bindiga, wanda a daji ma wato da suke wurare ba a wannan jihar ba, shi yake zuwa yana koya wa 'yan bindiga yadda ake wato sarrafa bindiga. To, Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. 'Yan sandanmu na Operation Pop Ada wato kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin SP Shehu Dahiru mun fita gaba gadi, wanda tun wancan shekara da wani abu ya faru muna ta neman wannan bawan Allah, wanda gashi alhamdulillah ya zo hannu. Gashi dai za ku ji daga bakinsa. To, me sunanka? Sunana Sada. Da ƙarfi? Sada Adamu. Shekarunka nawa? 25. A ina kake da zama? A Rano. Na'am? A Rano. Ba mu labarin irin laifukan da kake aikatawa. To, ni dai ina aikata laifukan sata, awaki da tumaki da kaji duk ina yi. To, amma akwai wani abokina da muka haɗu da shi, ana ce da shi Ibrahim. Shi ne ya kira ni ya ce akwai sata kidnapping da suke so a yi. Bayan haka akwai wani ana ce da shi Sule abokin shi, yana da bindiga amma bai iya bindiga ba. Shi ne ya ce da ni in zo mu je in na iya. Shi ne da na zo sai na ga irin wanda na iya ne. Shi ne muka tafi muka je muka yi kidnapping ɗin mutumin. Mun ɗauke shi ne a wajen Kwanar Ɗangora. Mun ɗauke shi da motarsa, kuma mun samu kuɗi a wajensa 400,000. Bayan haka Da ƙarfi? Bayan haka aka ɗauko shi aka zo aka nemi ya bada kuɗi. Shi ne aka ce ya bada miliyan 1. Mu dai an gaya mana 600,000 ya bayar, amma bayan haka mun ji labarin an ce ya bada miliyan 1. To, ina jin ka. Lokacin da kuka je ina kuka same shi kuka ɗauko shi? A gidanci muka same shi. Me da me aka yi a cikin gidan da kuka shiga? Ba abun da aka yi, an kamo shi ne, an fito da shi, an ɗauke shi da motarsa. Bayan an ɗauke shi da motarsa, bayan sun tafi, na yi harbi 2. Na harba sama, na harba, na fita, na sake harbawa. Me yasa kai harbin? Saboda na tsorata mutane ne kawai, na harba sama. Saboda ka tsorata mutane? To, bayan nan kuma da kuka ɗauke shi ina kuka kai shi? An kawo shi a cikin gari ne, a cikin garin Kano aka kawo shi. To, ina jin ka. Cikin garin Kano. Ya aka yi da kuɗin, ya aka yi da shi? Kuɗin da ya kawo mu an sane mu rarraba. Nawa aka baka naka? An ba 35,000. A duk wannan kuɗin? Eh, To, me kai da shi? na je na sai hatsi ne. Kana da aure? Ina da aure. Matanka nawa? Mata na ɗaya. Sana'ar me kake yi? Ina sana'a kiwo da noma. To, kamar yadda kuka gan shi, nan dai kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI ya sa an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, wanda dama tuni wanda suka garkuwa a wancan lokacin mun kubutar da shi, kuma waɗanda muka kama a wannan lokacin mun kai su kotu. To, shi kuma bincike da ya tsananta, wanda gashi Allah ya taimake mu ya zo hannu, wanda yanzu haka bincike ma da muke a kansa ya yi nisa sosai. Akwai labarai da bayanai da muka samu da dama akan yadda muka je yana fita yana koya wa waɗansu wato ita kanta bindiga. Da zarar mun kammala bincike da shi da waɗanda za su zo hannu, za mu gurfanar da su a gaban kotu. To, al'umma ku sani muna samun nasarori da dama. Wannan nasarorin da muke samu ba wai waye mu bane, ba wai iyaye mu bane, a'a addu'a ce da kuke. Fatan mu a ci gaba da wannan addu'a, ubangiji Allah ya zauna mana da wannan jiha da ma ƙasa gaba daya lafiya. Sannan ku sani wannan aiki ba da muke yi, nasarar nan da muke samu, wasu fa suna nan ba san ta suke ba, su ba sa so a zauna lafiya.
to Allah dai ya fi su. Kowane lokaci wannan aiki da muke muna neman addu'ar ku ci gaba da yi mana addu'a, insha Allah da yardar Allah mu ci gaba da samun nasara. Fatan mu dai masu wannan aika su daina, in ko ba su daina ba to fa ko shakka babu muna nan tsayin daka. Duk wanda ya ce wai al'umma ba za su zauna lafiya ba to za mu ta bibiya da yardar Allah sai mun kai ga nasara, mun yi maganin su. Allah ya kare mu daga sharrin su. Kai ma amin ka ce? Aye? A to yi magana da ƙarfi, me yasa ka ce amin bayan ku kuke wani ta'addancin? Saboda na yi nadama abin da na aikata. To amma me yasa tun da kake aikata ba kai nadama ba sai da ka zo hannu? To ai ban taba zuwa hannu ba, kuma wannan aiki shine wanda na taba yi na kidnapping. To ai an sanar mana da abubuwan da kake da yawa da komai, dama mun san addu'ar mutane ba za ta barka ba. Gaskiya ne. To Allah ya kare mu daga sharrin su.